Ɗaruruwan jama'a ne suka halarci ɗaurin auren Khadija Honorable Musa Nuhu Gafiya a ranar Asabar 19 ga watan Uku shekara ta 2022. Aka ɗaura auren Khadija ɗiyar Honorable Musa Nuhu Gafiya da majalisar jiha mai wakiltar karamar hukumar Kaita. An ɗaura auren a masallacin Juma'a na Modibbo da ke Jare cikin garin Katsina da misalin karfe 1:30 na rana. An ɗaura auren Khadija da angonta Alhaji Najibu Rabiu akan sadaki naira 100,000 an biya lakadan. Mai shari'a Abbas Bawale waliyin amarya ya miƙa auren Khadija ga wakilin ango Honorable Yunusa Abdullahi Dankama, tsohon shugaban karamar hukumar Kaita. Daura auren ya samu halartar manyan 'yan siyasa, manyan ma'aikatan gwamnati, manyan 'yan kasuwa, 'yan uwa da abokan arziki. Daga cikin su akwai dan majalisar tarayya mai wakiltar Ghana hukumomin Kaita da Jibiya Honorable Sada Soli Jibiya, sai banjojin jihar Katsina mai shari'a Musa Dallada Abubakar da Honorable Lawal Isa Kuraye dan majalisa mai wakiltar karamar hukumar Caranci, sai Honorable Tukur Ilyasu Shagumba dan majalisa mai wakiltar karamar hukumar Batagarawa, sai Honorable Lawal H. Yaro Awe dan majalisa mai wakiltar karamar hukumar Musawa da Honorable Aminu Ibrahim Malumfashi da majalisa mai wakiltar karamar hukumar Malumfashi da Dr. Lawal Aliyu Dora mai ba gwamnati shawara akan bunƙasa cigaban al'umma da ke gabatar da jawabin godiya jim kaɗan bayan kammala ɗaurin auren. Uban amarya Honorable Musa Nuhu Gafiya ya gode ma dukkan waɗanda suka halarci ɗaurin auren da waɗanda suka yi addu'a, fata alkhairi da duk wanda ya ba da gudunmawa kowace iri akan hidimar. Amma ba da yau 19 ga watan uku a 2022 a yau ne Allah cikin ikonsa ya kaddara ya bani ikon aurar da diyata kusan ta 6 a Khadija Musa Gafiya. Ina fata Allah ya sa albarka a cikin auren, Allah kuma fi masa duk wani abin da zai zo na sharri Allah ya kare shi. Bayan haka nan ina so miƙa godiya ta musamman ga dukkan 'yan uwa da abokan arzika wanda suka zo suka shaidi wannan ɗaurin aure da aka yi a yau, kuma ina fata Allah ya mai da kowa gidan shi lafiya, Allah ya saka mu kowa da alkhairi. Godiya ta musamman ga ainihin manya-manyan mutanen da suka halarci wannan ɗaurin aure waɗanda ba zan iya ambata su ga baki ɗaya ba, amma dai zan haɗi kaɗan daga cikinsu, kamar misali abokina Honorable Sada Soli Jibiya da majalisar tarayya na Abuja, da ainihin ɗan takararmu na chairman injiniya Bello Lawal 'yan ɗaki, da su Alhaji Sama'ila Fi'e, da kuma ainihin manyan majalisunmu na dokoki na jihar Katsina da samu damar halarta da waɗanda suka aiko da apology ɗinsu. Sauran al'umma na garin na ƙasar Kaita, Jibiya da nan cikin birnin Katsina da 'yan abokaina waɗanda muka yi karatu tare da su, waɗanda suka taho, waɗansu daga Funtuwa, wasu daga Kaduna, wasu daga Zaria, da kuma waɗansu amannin da suka zo daga Kano, duka ina masu fatan alkhairi. Ina fata Allah mai da kowa gidan shi lafiya. Duk wani wanda ya bada wata irin gudunmuwa akan wannan hidima ta aure a samu nasara, da wanda ya addu'a, da wanda ya halatta, da wanda ya bada gudunmuwa, da wanda ya zo, duk wanda ya bada kowace irin gudunmuwa ce, da ku musamman 'yan jaridu ina kowa fatan alkhairi. Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya saka muku da alkhairi. Bana da waɗansu kalmomi da zan iya bayyana godiya ta da jin daɗi na ga mutanen da suka taimaka wajen wannan ɗaurin aure nasara, amma ina miƙa godiya ta musamman gare su. Ina fata kawai Allah ya saka musu da gidan aljanna. Ina miƙa godiya ta musamman ga shugabanmu a Dallatin Katsina kuma gwamnan jihar Katsina a Right Honorable Aminu Bello Masari, saboda irin gudunmuwar da shi ma ya bada, da speaker da kuma sauran ainihin manya-manyan mukarraban gwamnati waɗanda suka aiko ko suka zo ko kuma suka bada gudunmawa ko kuma suka yi addu'a. Allah ya saka mu kowa da alkhairi. Nagode.